Wa alaikum salam. Amarya ba ta ne. Allah. Ai ina ta ciki sai yanzu in fito Qur'ani. Yayi tawa. Nan ne me ke banganci a hai kina nan kin yi male. To yanzu dai dama zan fita ne. To shi ne in ce bari in garzo gurin ki na san ba za ki dan rasa dan ko sautu sai in ji inda wani abu da a tuwo miki da shi. Irin su tubure da tuwatu ko su balango gashin karfe. Sai dai irin su kodan nan dai ta hadda kin gane ai. Abatuwa? To ai an gama. Yadda nama abatuwa ke zuwa an gama. Irin su kayan akuyan nan. Da a harado kenan. A shagon da kenan. A yau za a shagon da a gidan nan. Yawwa, a yi maza a dawo lafiya. Haba amarya. Muka je lakwa jama'a lafiya aka dawo kuma kice wani wai nan abatuwa da za a je. ne wai duk fitar da za ka yi sai nama. Da Allah ki rike da yawan da ake. Na rike kayana amma dai a dawo lafiya. A'a ni dai na ce ki rike adda ake. Ban gane ba mai gida a dai dawo lafiyan da ke. Wallahi ina gama. Amarya abin da yasa an taso ka. Kan abatuwa za mu nufa yau za a sha da biyu ina gama a gida. Wai ya amarya a dole sha da biyu. Dan Allah ki isa kai na san mai daga dada ne shi isa aka sama rumu Qur'ani. Wai Allah ni ba ku da dan ba. Wai kai ba ga wani mulki da yake ba. Wai ga mu da aure. Qur'ani ina ga Aga ga amarya. Wallahi wallahi a'a ya mana da Allah kan mi haka da kai akan kuɗi da Allah kadi ka san kuɗi ba ya ga tsakanina da kai ko ba haka ba kuma shi kuɗi yana iya biya kai kana da yana biya dan Allah ka bani dan to kai ba za ka yi auren ba ai ni ne kamata ɗan kuɗaɗen da saboda ni ne ke da iyali Qur'ani a'a dai ba mu taɓa samun matsala ban gane ba mu taɓa samun matsala ba Allah ya tsine mu albarka kai akan kuɗin na ba abin da ban iya ba Qur'ani